Gata nan ku. Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai farin jini wato Taskar Al'adu, inda tare da ni Zainab Kabir Karaye nake karanto muku tatsuniyoyi masu daɗin saurara inda suke sanya muku nishaɗi a cikin gidajenku. A yau dai zan ba ku tatsuniyar tsuntsuwa da Danga Zarma. Ku biyo ni ku ji. Gata nan ku. A wani gari an yi wani sarki. Sarkin nan yana son Danga Zarmar shi. Shi kaɗai ne yake cin Danga Zarma a garin nan. Kullum sai ya aika bayansa sun wanko mishi Danga Zarman nan tatas domin ya samu ya cin ta lafiya. Aiko ana nan wata rana ya aika bayansa su je su wanko mishi Danga Zarman nan. Kullum sai an wanko mishi. Aiko ranar nan bayan sarki sun tafi suna wanko Danga Zarman nan. Kawai sai suka yadda guda ɗaya. Aiko wata tsuntsuwa ta ɗauka tana ta jin daɗi. Ta je ta shuka ta a gidanta. Aiko Danga Zarman nan ta fito ta yi girma ta yi fala-fala. Aiko ranar nan wani bafade ya zo wucewa ɗan gidan sarki. Ya hango Danga Zarman nan ta yi luhu-luhu a gidan tsuntsuwa. Ya ce kai ba zai yiwu ba. Aiko ya tafi ya gaya sarki. Ranka ya daɗe. Ya ce na'am. Ya ce na ga wannan Danga Zarma ka a gidan wata tsuntsuwa. Sarki ya ce kai ina sarkin garin nan sannan a samu tana cin irin abin da nake ci to maza aje a kamo min wannan tsuntsuwa. Aiko sarki ya aika fadawansa suna zuwa gidan yar tsuntsuwa ta gansu. Tsuntsuwan nan ta fara waka. Ku kar ku taba min Danga Zarma. Bayan sarki sun zo wankin Danga Zarma guda ta faɗi har na ɗauka har na shuka ta yi fure kuma ta yi ƴaƴa. Ku ƴaƴan nan sai ku kaɗa mini jallaki janjan. Aiko suka yi ta rawa sarki ya ji shiru ba su da ba. Ya ce kai waɗannan fadawan nawa lafiya? Shikenan. Bari na aika sauran duk mayakan garin nan su je suka wace wata iriyar tsuntsuwa ce karfi ne da ita haka. Aiko kowa ya je ya ji shiru. Aiko yana zuwa ta hango shi ta fara waƙan nan. Ku kar ku taɓa min Danga Zarma. Bayan sarki sun zo wankin Danga Zarma guda ta faɗi har na ɗauka har na shuka ta yi fure kuma ta yi ƴaƴa. Ku ƴaƴan nan zo ku kaɗa mini jallaki janjan. Aiko shi ma sarkin nan yayi tarwa ya ce ya ban mata Danga Zarma nan tunda ta iya waƙa mai daɗi. Ƙurin guskan ɗan ɓera. Darasin da muka ɗauka a cikin wannan tatsuniya ta mai nishaɗantarwa da shi ne shi kyautatawa yana da daɗi kamar yadda dai kuka shi sarkin garin nan gashi fa sarki amma ya kyautata wannan tsuntsuwa ya ban mata Danga Zarman nan kuma ya ji daɗin waƙar da ta yi. To mu ci gaba da taimakawa junanmu kuma muna kyautatawa junanmu. Darasin da muka ɗauka kenan. Kuma za ku iya rubuta mana darasin da kuka ɗauka a comment section.